Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shi ne darasinmu na yau, za mu tashi a littafinmu na darasin Hausa a sauƙaƙe. Yau za mu tashi a ta. Ta, ti, to, tu, te. Ta, ti, to, tu, te. Taya, taya. Tari, tari. Tela, tela. Tulu, tulu. Talatu, talatu. Tibi, tibi. Tuya, tuya. Teburi, teburi. Talabijin, talabijin. Tabarma, tabarma. Tiya, tiya. Batu, batu. Teku, teku. Taliya, taliya. Tumatir, tumatir.